Shin ka taɓa jin cewa idan ka kashe namijin maciji, matarsa na iya kallon idonsa ta gano wanda ya kashe shi? Haka ma idan macen maciji ce aka kashe, namijin na iya gano wanda ya kashe masa mata. To lalle idan haka ne, wannan labarin zai girgiza ku. A cikin wani gari wanda shi ba birni sosai ba, kuma ba za a ce masa ƙauye, saboda suna da kayan more rayuwa da duk wani birni yake da. A cikin wannan garin, akwai wani daji da ake kira da dajin kurmi. An haramta shiga wannan dajin, sabida daɗaɗɗen daji ne da ya kafa tarihi tun kafin garin ya samu ci gaba. Mutane sun daina shiga wannan dajin da daɗewa. A wannan dajin akwai abubuwan ban mamaki. Za a iya samun dabbobin da ake tunanin sun ƙare a dajujjuka irin su alfadari, zakin Tasmaniya da dai sauransu. A cikin wannan dajin akwai wani maciji mai suna Goje da matarsa Zaina. Goje da Zaina ba kowane irin maciji ba ne, wato su ɗin sun gahurta har suna rikida su yi siffa irin ta mutane. Wasu kan cewa idan maciji ya yi rayuwa tsawon wasu shekaru ba tare da an kashe shi ba, zai iya rikida ya sauya kamanni. To, a daren da babu hasken farin wata, sukan fitowa su rikida zuwa mutane. Wannan lokacin ne kaɗai suke da damar su haɗu a siffar ɗan adam. A wannan siffar suke more soyayya, su yi rawa, su yi waƙa, sukan zauna suna hira har zuwa kwanakin da watan yakan fitowa. Sabida akwai sharaɗi guda ɗaya, shine dole su koma raminsu kafin farin wata ya fito. Babu wata mace mai kyau kamar ki a duk duniya. Ke ce sarauniyata, zuciya. Goje yana son matarsa fiye da komai a duniya, kuma ita ma Zaina tana son mijinta kamar ranta. Sun san juna tun suna ƙanana, kuma yanzu soyayyarsu ta kawo su har zuwa wannan rana da ta zama ranar baƙin ciki a gare su. A wannan rana da suka haɗu da wasu takaddaran samari da ba sa jin magana. Tanko, ɗan mai gari mai hannu da shuni, yaro mai girman kai da jijji da kai. Ɗanladi, saurayi mai son mata, kowace yarinya kyakkyawa da ya gani a gari sai ya yi ƙoƙarin tarayya da ita. Iyayensa suna gargaɗinsa amma baya jin magana. Sambo shi ma kamar Ɗanladi yana da son mata sosai. Su biyun sukan yi gasa wajen ganin wane ne zai fi samun yarinya mai kyau. Duk faɗin garin nan an san su a matsayin 'yan iska. Barau, maharbi mai son shan giya, kowane yamma za ka same shi a gidan shan giya. Sai Inuwa, shi kuma ɓarawo ne. Ba wani abu mai daraja a garin da baya yin ƙoƙarin sacewa. Idan ya sata zai kawo kuɗin su raba tsakaninsu, duk da cewa sauran su ba sa sata. Ballantana yana da ɗaurin gindi a gurin ɗan mai gari. Waɗannan samarin biyar sun kasance abokai ne na ƙud da ƙud. Lokaci-lokaci sukan je farauta tare. Wata rana, Tanko ya tattara abokansu su huɗu. Ya ce, me zai hana yau mu je dajin kurmi gurin farauta? Na ji an ce akwai naman daji masu daraja a can. Bari mu je dajin kurmin yau zuwa anjima. Amma kar da mu faɗa wa kowa har sai mun dawo da ganima mai yawa. Barau, wanda ya riga ya sha giya kaɗan, ya amsa cikin dariya ya ce, mu je, ina son na samu giwa na harbe. Inuwa ya ce, ni dai gaskiya tsoro nake ji, ba zan je ba. Tanko ya masa tsawa ya ce, gafara ka ba mutane guri, raggan banza da wofi. Amma da gurin ka je ka ɗauko abin mutane ne, wannan za ka iya. Inuwa ya kalli Tanko kawai bai ce komai ba. Sai sauran abokanan suka tuntsire da dariya. Ɗanlami ya ce, kuma watakila mu ga 'yan mata masu kyau a hanyar daji. Ya yi dariya. Sambo ya yi dariya ya ce, wayyo, da harka ta samu kenan. A dole su duka suka yarda, suka ɗauki makamai, suka kama hanya zuwa dajin kurmi. A wannan rana, Goje da Zaina sun fito daga raminsu, suna farin ciki. Da farko Zaina ta canza jikinta, ya fara jujjuyawa, launinta ya canza, sai gashi ta zama budurwa kyakkyawa. Goje shi ma haka ya rikida ya zama saurayi mai kyau. Ya kalli matarsa cike da ƙauna mai yawa. Ya ce, ke ce mafi kyau a duniya. Zaina ta yi dariya. To ai kai ma ka fi man kowane halitta kyau.
A haka suke yi, su yi wasan ɓuya, su yi soyayya, su canza launi daga mutum zuwa halittarsu. Suna cikin haka ne samarin 5 suka keto tsakiyar dajin. Aka yi rashin sa'a, a lokacin ita Zaina tana cikin siffarta ta mutum, shi kuma Goje yana siffar maciji. Daga nesa waɗannan samarin suka hango su tsaye suna kallon abin mamaki. Sun ga kyakkyawar yarinya tana tsaye ita kaɗai, kuma kusa da ita ga babbar maciji. Kai, Ɗanlami ya yi magana a hankali don kar su fargar da abin da suka gani. Dubi wannan yarinya, wace ce? Me take yi a nan ita kaɗai? Sambo ya yi shewa ya ce, daidai irin kalar matar da nake so. Ɗanlami ya ce, ban gane ba, kamar yaya? Wa zai bar maka ita? Shi dai Inuwa, tsoro ya riga ya kama shi, ko magana bai iya yi. Sai Tanko ya tsawatar musu ya ce, ku natsu fa, maimakon ku yi maganar yadda za mu kuɓutar da ita, amma ku wata magana kuke yi ta daban. Gashi wannan macijin yana ƙara kusantar ta sosai. Tanko ya lura cewa idan ba a ɗau mataki, macijin zai iya cutar da yarinyar. Wannan macijin yana son cutar da ita. Tanko ya yi ihu, ya ɗaga bindigarsa. Tanko, ka jira! Inuwa ya yi ƙoƙarin dakatar da shi. Baka san, amma Tanko ya riga ya danna. Fyam fyam, harbi ya tashi. Goje ya ji zafi mai tsanani, ya faɗi ya mutu. Ƙaran harbin ya sa Zaina ta dawo daga cikin duniyar nishaɗin da take ciki. Wane ne ya yi mini haka? Ku ba ku son zaman lafiya. Kun nemi matsala kuma za ku samu matsala. Suka ga abin da ya firgita su, suka danƙara da gudu. Zaina suka gani cikin siffar rabi mutum, rabi macijiya. Gabanta, ƙirjinta, hannunta sun kasance na mace, amma daga ƙugunta zuwa ƙasa ta kasance macijiya. Shine suka ari na kare. Zaina bata ko lura da wayannan samarin ba, don hankalinta ya riga da ya tashi ganin mijinta a kwance shame-shame ba rai. Aiko ta yi wata irin kururuwa mai razana zukata da sai da duk dajin ya ansa. A nan ne ta kalli cikin ƙwayar idanun mijinta, ta ga wayannan samarin ɗaya bayan ɗaya, sai ta ce, na yi rantsuwa ba zan bar ko ɗaya da rai ba, wannan ne alƙawarina. Wasa farin girki, idan har kun saurare ni kawowa yanzu, wannan ne ya tabbatar man da cewa za mu kasance a tare har zuwa ƙarshe. Ni ma ina yin kuma soyana. Kar ku manta ku danna min subscribe da like, ku yi sharing zuwa ga wasu masoyan. Na gode. A ranar, wayannan samarin su 5 suka dawo gida cikin tashin hankali. Jikinsu ya yi sanyi da abin da ya faru. Gashi daman sun gaji saboda taƙaniyar gudu da suka yi. Suka taru a gidan Tanko suna magana a hankali ta yadda ba za a gane abin da suke ciki. Yau mun yi gamo. Me muka gani haka? Sambo ya tambaya, zuciyarsa na bugawa. To ita wannan mutum ce ko ma aljan? Barau shi ma ya faɗa. Sai Inuwa ya ce, ai sai da na ce muku kar da mu tafi, har ƙin tafiya na so na yi, amma kuka takura ni na tafi. Tanko ya zauna ya buga tagumi. Na yi babban kuskure. Na yi harbi ne ba tare da sanin ko su ɗin wa'anne iri ne su. Kai, amma gaskiya. Ya yi tsaki kawai ya rasa ma me zai faɗa. Sai Tanko ya ce musu, to ku dakata ku saurare ni da kyau. Kadda wanda ya kuskure ya faɗa wa wani bayanmu cewa mun je dajin kurmi, ballantana har a ji labarin abin da muka gano. Yanzu me za mu yi? Ɗanlami ya tambaya. Babu wanda ya san amsa. Suka zauna suka yi shiru na dogon lokaci, kowannensu yana tunanin abin da za su yi. Tanko ya ce ba abin da za su yi yanzu illa su binne wannan magana a tsakaninsu. Ya tambayi sauran ya ce da fatan dai kun gane. Suka amince da wannan shawarar, amma shi da Inuwa bai fasa jin tsoron abin da zai je ya dawo ba. A haka suka yi kwanaki ba sa ko son fita daga cikin gidansu. Bayan sati ɗaya kamar komai ya wuce, wata yamma Ɗanlami da Sambo suka je kasuwa suna yawo suna kallon kayayyaki, suna yi wa 'yan mata ba'a kamar kullum. A tunaninsu ai komai ya riga da ya wuce. A cikin kasuwa suka ga wata yarinya kyakkyawa da ba su taɓa ganinta ba a garin.
tana tafiya cikin sigar jan hankali. Kai ɗan Lami ka ga wannan, Sambo ya faɗa kamar cikin raɗa. Na ganta, ita nake ta kallo tun ɗazu. Ɗan Lami ya amsa, dole in mata magana. Suka matsa kusa da yarinyar. Sannu yarinya, Ɗan Lami ya gaishe ta. Yarinyar ta yi murmushi cikin jan hankali ta ansa. Sai Sambo ya tambaye ta, amma ke baƙuwa ce a nan garin? Ta ce, na zo ne daga wani gari mai nisa, ina neman gurin kwana. Shin kuna da otal mai kyau a nan garin? Sambo da Ɗan Lami suka kalli juna. Suka ga wannan ma wata dama ce. Akwai, Sambo ya faɗa. Amma me zai hana ki zo ki kwana a gidanmu? Muna da ɗakuna masu yawa. Yarinyar ta yi kamar tana tunani, ta ce, to, idan ba za ku damu ba. Ba matsala, Ɗan Lami ya faɗa da sauri. Mu tafi yanzu. Suka tafi gidan Sambo domin iyayensa sun tafi ziyara gurin danginsu. Gidan ba kowa. Yarinyar ta shiga tana ta kalle-kalle. A cikin ɗakin, Bello da Ɗan Lami suka fara shirya gado. Yarinyar ta zauna tana kallon su biyu tana murmushi. Ɗan Lami da Sambo suka yi wa juna alama. Dukkansu suna tunanin harka ta samu. To ina son in yi wanka, yarinyar ta ce. Sambo ya ba ta sabulu ya nuna mata inda za ta shiga. Lokacin da ta shiga, Ɗan Lami ya juya ya kalli Sambo. Kai, wannan yarinyar tamu ce. Wa zai fara shiga? Ni ne babba, Sambo ya faɗa. Ya yi dariya. Ni zan fara. Sambo ya bi ta cikin bayin. Yana shiga kawai sai ya ga yarinyar ta rufe ƙofa. Ya yi mamakin bai ga alamun razana ko tsoro a tare da ita. Ya matsa ya taɓa hannunta sai kawai ganin ya yi tana sauya launi. Kafin ya buɗe baki ya yi magana, yarinya ta fara canzawa tana mirgine-mirgine. Fuskarta ta canza, hannayenta suka shige ciki ta zama macijiya. Habba! Ya buɗe baki don ya yi ihu. Sai ya ji muryarsa ko fita ba ta yi, kamar wanda aka riƙewa maƙogwaro. A nan take ta sare shi ya faɗi a mace. Ta juya ta dube shi ta yi dariyar ƙeta. Ɗan Lami ya ji ƙara a lokacin da abokinsa ya faɗi ƙasa. Ya ga to me ke faruwa haka, sai ya ce bari shi ma ya shiga kawai. Yana leƙawa tun a bakin ƙofa ya yi katari da abokinsa. Ga ƙaton macijiya tana jiransa. Da gudu ya yi ƙoƙarin guduwa, amma ta fi shi sauri. Ta toshe hanya, ta kai masa sara a ƙirjinsa. Shi ma ya faɗi ya mutu. Zainab ta kalli gawawwakinsu. Ta ce 2 sun tafi, saura 3. Ta fita ta bar gidan, jikinta ya koma siffar yarinya kyakkyawa. Babu wanda ya ga abin da ya faru. Ta yi tafiya a hankali zuwa daji. A washe gari aka samu gawar Ɗan Lami da Sambo. Makwabtan gidan ne suka shiga suka gansu. Iyayen Sambo suka dawo ko suka sami wannan aika-aikan. Suka yi kuka sosai. Jama'a suka rasa ma meye abin da ya yi sanadinsu. Sai daga baya aka ga tambarin sarar maciji a jikinsu. Amma aka rasa gane ta yadda maciji zai shigo gidan, don hakan bai taɓa faruwa ba. Lokacin da Tanko da Barau da Inuwa suka ji an ce an ga tabon maciji, suka tabbatar da wannan macijiyar ce ta kai masa farmaki. Amma ta yaya? Wannan shine amsan da ba su sani ba. Duk da haka su kaɗai ne suka san ainihin abin da ya janyo wannan. Da Inuwa ya ga haka, ya garzaya ya je ya gaya wa baban Tanko a matsayin shi na mai gari, saboda shi dai tsoro ya riga ya kama shi. Mai garin ya yi mutuwar tsaye da jin wannan labarin. Ya ji kamar ya kama ɗansa ya kashe shi da hannunsa. Ya tattara su 3, ya yi musu faɗa, ya yi nasiha, ya haɗa da wa'azi. Jikin Tanko ya yi sanyi sosai ganin yadda mahaifinsa ya shiga ɓacin rai. A ranar mahaifin Tanko ya ba su shawara. Akwai wani malami a garin nan, sunansa Malam Yusuf. Shi babban malami ne kuma yana da tambaya sosai. Ku je gare shi ku nemi taimakonsa. Samarin su 3 suka je wurin Malam Yusuf. Suka iske shi a gidansa, yana zaune a kan tabarma, yana karanta Alƙur'ani. Lokacin da suka bayyana masa abin da ya faru, Malam ya gyaɗa kai, ya ce, kun yi babban kuskure. Kun kashe halittar da aƙalla ya kai shekara 250. Kun karyar da zuciyar matarsa, yanzu tana son ɗaukar fansa. Amma Malam,
don Allah ka taimake mu. Tanko ya roƙa. Ba mu sani ba. Malam Yusuf ya yi shiru na dogon lokaci, sa'annan ya tashi ya shiga ɗakinsa, ya fito da carbi 3, ya miƙa masu, ya ba su ayoyin Alƙur'ani mai girma da lazumi da za su rinƙa yi duk bayan wasu 'yan lokuta. Ya ce musu, ku riƙe wannan carbin duk inda za ku je, kada ku bar shi. Idan kuna riƙe da shi, ba macijiya ba ko menene ba zai iya cutar da ku ba, sai dai abin da aka ƙadarci ya same ku. A haka suke ta zama har kusan sati 2. Sai wata rana da yamma, Barau ya ji gaba ɗaya baya jin daɗin jikinsa, saboda ya kwana 2 bai kora giya ba, saboda giya na cikin sharuɗɗan da malam ya haramta musu. Ya ga ai an riga an ɗau lokaci, kuma ai komai ya riga ya wuce, tunda ba inda ba su shiga ba bayan 'yan kwanakin nan. Barau na da son shan giya fiye da komai, shi yasa da zai je ko shawara bai nemi sauran abokanansa ba. Ya je gidan shan giya yana riƙe da carbinsa a hannunsa. Ya ce ai kaɗan kawai zan sha. Ya je ya fara sha a hankali. Sai wata yarinya kyakkyawa ta matso kusa da shi. Sannu ko Barau, ta ce. Barau ya ɗan matsa saboda shi baya harkan mata. Sai ya kalle ta ya amsa mata. Sannu, ya ce, ban gane ki ba, ke wace ce? Abokiyarka, ta ce da murmushi. Ka manta da ni? Ya ɗan yi yaƙe ya ce gaskiya ban gane ki ba. Sai ta ce ba lalle ka gane ni ba, saboda ni mutumiyar Sambo da Ɗanlami ce, kuma na ji labarin rasuwarsu ne yasa yanzu da na ganka na ce bari na zo na yi ma ta'aziyya. Sai kawai ta fashe da kuka tana murza idanunta. Barau ya yi tunanin cewa abikiyar Sambo da Ɗanlami ce, don haka bai yi mamakin jin haka daga gare ta ba. Saboda su ma sun san akwai mata da yawa da Sambo da Ɗanlami suke mu'amala waɗanda ko su ba su san da su ba. Don haka ya ɗan saki jiki da ita har suna ta fira. Ta yi ta siya mashi giya yana sha tunda ta ce ita za ta biya. Ya sha har ya bugu sosai. Bayan wani ɗan lokaci sai ta kalle shi ta ce, Barau, wannan abin da kake riƙe da shi menene? Barau ya dubi carbinsa. Wannan abu ne kawai don kariya. Kariya daga me? Ta tambaya cikin salo. Daga Barau ya yi ƙoƙarin ya tuna, amma giya ta riga ta mallake shi, don haka baka buƙatar sai yanzu, tunda ko tunawa ma baka iya yi. Kawai ka ajiye, tunda ka ga muna tare, ba abin da zai same ka. Barau cikin buguwarsa ya ɗan yi tunani, gaskiya ne. Yana cikin gidan shan giya, akwai mutane da yawa, me zai same shi? Don haka ya ajiye carbinsa akan tebur. Yarinyar ta yi murmushi, ta karɓi kofin giyar a hannunsa, ta ce bari na ɗan kurɓa wannan mana. Ta karɓa kamar za ta sha, sai ta tofa dafin maciji a cikin kofin, ta miƙa mashi. Ya zuba wata giyar ya ci gaba da sha. Sai ta ce mashi, na yi mamakin da baka gane ni ba. Barau ya kalle ta, ya ce kin ce ai abokiyar Ɗanlami da Sambo ko? Sai ta ce, ni ce Zaina, wadda kuka kashewa miji, kuma yanzu kai ma za ka mutu. Barau ya kalle ta cikin ƙwayar idanunta, sai ya ga hoton maciji a ciki. Ya buɗe idanunsa sosai, buguwar giya ta fita a idanunsa. Ya ce wayyo, a'a, ba ni ba ne. Ta tashi kawai ta fita daga gurin. Na shiga uku. Barau ya yi yunƙurin tashi, amma dafin Zaina ya riga ya fara aiki a cikin jikin shi. Cikin minti 1 har ya faɗi ya mutu. Zaina na fita daga gidan giyan ta ce 3 sun tafi, 2 suka rage. Ta yi dariyar mugunta ta koma daji. A ranar labari ya karaɗe garin na Barau ya mutu a gidan giya. Tanko da Inuwa suka je suka sami gawar Barau. Kumfa na fita daga bakinsa. Mutane suka ce ai wannan alamar ta guba ce. Sai da aka gwada duk giyar da ke shagon, aka ga cewa wadda ya sha ce kawai ke da gubar a ciki. Tanko da Inuwa suka ga inda Barau ya ajiye carbinsa. Giya ta cutar da shi. Tanko ya yi magana cike da takaici. Ko ya aka yi ajiye carbin a nan? Yanzu kan ba Inuwa kaɗai ke tsoro ba, har Tanko ya razana.
Daga baya dai komai ya wuce, kowa ya koma harkokinsa kamar kullum. Sai wata rana Inuwa ya fito daga gida zai je gidan Tanko kurin fira don ya kwana biyu ba su haɗu ba. Yana dab da kawowa gidan akan wata kwana ya hango wata yarinya sanye da wata irin sarƙa mai kyau. Daga nesa ya ɗasa ya ce, kai, amma dai na tuba, ba na son na ci gaba da sata. Kai, sarƙar zinaren nan na da kyau fa. Ya dudduba ba tare da ya ga kowa na kallonsa ba. Sai ya je kusa da yarinyar ya ce, ‘yan mata, sannu fa? Ta yi murmushi cikin rausaya ta ce, yauwa, sannu. Ya ƙara matsawa kusa da ita sosai. Sai kawai ya sa zai bincike sarƙar, sai ya ji hannunsa ya yi wani iri. Ya ji kamar wutar lantarki ta ja shi. Ta ma Zaina ta soma mirgine-mirgine, kasancewar carbinsa na ɗaure a hannunsa. Haba, Inuwa ya yi ta ihu a cece shi saboda baya iya gudu. Ita ma Zaina ta kasa guduwa, ta ji zafi sosai. Ba ta yi tsammanin zai taɓa ta. Ga ta cikin siffar rabi mutum, rabi macijiya yanzu. Ihun da Inuwa ke yi ya janyo mutane suka fara taruwa, suna nunawa, ku ga macijiya. Tanko ya ƙaraso gurin. Inuwa ya faɗa mashi abin da ya faru, duk bai ɓoye masa komai ba. Sai Tanko ya gane cewa zafin wannan carbin ne ya galabaitar da ita. Zaina ta yi kururuwa cikin wata irin murya ta ce, na zo don in gama abin da na fara. Na sani, Tanko ya amsa, amma ki sani, ina mai nadama abin da ya faru a kowace rana. Tun ranar da na harbi mijinki, ba na kwana lafiya. Nadama baya canja komai. Zaina ta ce, gaskiya ce. Tanko ya amsa a hankali, amma ki tuna, kin kashe abokaina guda 3. Ɗanlami, Sambo, Barau, dukkansu sun mutu. Kuma kin san abin da na yi ba da gangan ba ne. Mun yi tunanin ceto ne za mu yi, don haka ba mu da laifi ko kaɗan. Kuma tun bayan faruwa haka, na shiryu sosai. Na yi nadama da gaske. Zaina ta daina motsi, ta tuna da abokan 3 da ta kashe. Fuskokinsu, roƙonsu, yadda suka yi ta neman gafara, amma har yanzu tana jin raɗaɗin mutuwar mijinta. Ta yi tunanin ko ta kashe su 10, hakan ba zai sa mijinta ya dawo duniya ba. Ki bar wannan abin don Allah, Tanko ya roƙa. Ki gafarta, ki bar wannan fansar. Kwatsam Zaina ta tsaya cik. Ta ji wata murya, sananniyar murya da ta fi ƙaunar ji a duniya. Zaina, ki zo gurina, lokacinki ya yi. Bari mu tafi gida. Muryar Goje take ji tana kiranta daga sama. Zaina ta dubi sama, kuma a can cikin gizagizai ta ganshi Goje a siffarsa ta mutum kyakkyawa, yana miƙa hannunsa gare ta. Goje, ta yi kuka cikin farin ciki. Ina zuwa gurinka yanzu. Ta juya ta kalli jama'a karo na ƙarshe. Idanunta sun canza daga fushi zuwa wani abu kamar kwanciyar hankali. Jama'a, ta ce, muryarta ta canza. Ina jin muryar mijina, yana kirana, yana faɗa min cewa lokacina ya yi. Zan bar duniyar nan, zan je in haɗu da shi. Tanko ya yi mamaki. Na gafarta maka, kuma ina roƙonka, ka yi aiki mai kyau a duniya. Ka koya wa mutane cewa su yi addu'a kafin su kashe maciji, don ba kowannensu ba ke maƙiyi ba. Zaina ta yi murmushi. Murmushi na farko tun mutuwar Goje. Na tafi in haɗu da mijina, ba zan ƙara dawowa ba. Ku rayu lafiya. Ta juya ta ɓace. Mutanen da ke gurin suka yi hamdala, kamar yadda ni ma na yi hamdala. To jama'a, me kuka ce game da wannan labarin da na baku? Ina buƙatar jin ra'ayoyinku. Don Allah ku yi man like, ku danna subscribe, kuma ku nemi sauran tatsuniyoyin Biba Stories. Na gode.